abu ne mai wuya mutum ya suranta yadda mutum ya ji a wannan lokacin. Na farko dai sarauta dukkanin ɗan sarki yana da burin Allah ya ba shi gadon gidansu, kuma idan sarauta ta faɗi a lokacin, wato wani hali ake shiga na kowa yana jira ya ji mai Allah zai. Na farko dai godiya ga Ubangiji subhanahu wataala, ya sujada shukr, da saboda Allah ne kaɗai yake. Yayin sarki suna da yawa, wanda Allah ya zaɓa a wannan lokacin shi ne sarki. Sannan bayan hankali ya kwanta sai duba irin nauyin da Allah ya ɗora, da kuma neman Allah Ubangiji ya ba mu ikon ɗauka. Hakika wato rayuwa ta sauya daga matsayinka na da tsohon shugaban babban banki na Najeriya zuwa mai martaba sarkin Kano. Shin ko mai martaba zai iya mana bayani akan yadda rayuwar shi ta sauya bayan da ya zama sarki? To awoyin da ake yin aiki ba su sauya ba. Daga waje sai mutane suka kamar aikin banki ana dadewa, idan an zo kamar gidan nan gidan hutu ne saboda babu daga safa har dare aiki. Bambanci kawai da nake fahimta shine ayyukan da muka yi a baya yawanci muna mu'amala da takardu, a wannan kuma muna mu'amala da mutane. Ana mu'amala da takardar, amma yawanci mu'amala ce da mutane. Ciki harka ce ta mata da 'yan uwa da za a zo, wasu na neman shawara, wasu zancen aure ne, wasu za su kawo wani abin da shafi unguwarsu. In an fito fada haka abin da shafi mutanen ƙasa, harkokin tsaro, harkokin lafiyar gingimu tsakanin mutane akan gonaki da sauransu. Mu'amala da gwamnati, ba da shawarwari akan abubuwan da ake gani za su amfani jama'a, waɗanda gwamnati kullum tana sauraron mu idan mun kawo musu kuka daga ƙauyuka, daga wajen hakimai. Da kuma mu'amala da 'yan uwa, saboda shugabanci da Allah ya dora, ba na Kano ba, na gidan kansa, saboda akwai mu'amala ta gida.